Annur! Annur sannunka da zuwa. Yawwa na zo ne kawai labari. To labari kam ka samu labari yaro ina gaya ma. Ai in faɗa maka baka san me yake faruwa ba. Wani mutumi ne a anguwanmu, kana ji na ko? To me moye ne? Tsabar sai da ruwa da yake yi. Tsabar sai da ruwa da yake kana ji na? Amalanke ne ta tsoro mar a kai. In gaya maka ba ƙarya nake ma ba. Gaskiya nake ba. Ai ba abun mamaki ba. Ya faru a anguwanmu. Wani manomi ne. Tsabar noman gyaɗa ne ya fito mar a kai. Gyaɗa ta fito mar a kai? Annur ka rinƙa rage ta gobe mana. Ka rinƙa rage ta gobe mana. Ta ni ƙarya kake sai mun je mu ka nuna min gidansu. Alƙur'an kai ina ai wani anguwa yake? Maƙota yake da wanda ka bar labari da amalanke ya fito mar. Oke Annur wanda na baka labari amalanke ya fito mar a kai? Aha to wannan gaskiya kake. In dai maƙotansu ne wannan gaskiya kake. Ana mai ai wani anguwa yake. Annan gaskiya kake. Tashi ka je. Tashi ka je. Da iya sai yara ƙarya manyan ƙarya. Ta Allah sa mu dace. Kutte melensi kai ka ji yaro? Wai shukan gyaɗa fito mutum wannan tun a shekara nan miliyoyi ba ban taɓa jin labari ba sai a bakin shi. Tab ɗijan.